Yawa alhamdulillah. Wannan sana'a da ita sai ran nasu rahamaniya su mai kifi. Da wannan suka fara Qur'ani. Ga su nan da gidajen mai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka da zuwa. Lafiya ya gari? Lafiya kalau. Ya sana'ar? Kai mun gode Allah. Kai ne mai mai? Kware ma kuwa. Mai mai? Yes. Allah sa mu dace. Barka da zuwa. Yawa sannu. Malam mai mai. Ka duba Allah, ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Zaka koma ga Allah an kai gaskiya to. Dan Allah, dan Annabi a kullun ka shi wajar kan mai kana samun nawa. Jirkan bannan dai mun yi wani sayin 150 wani sayin ma. Kai! Har 200 ma ina. Da dala. Kuma kana koyi? Kware yadda mutane suke ci. Kai dai ka ga mun ne kawai dan ka dirma na amma ina magana koyi a jarkan mai 100. Kai da kada haka Allah ba da sa amma ne magana wannan sana'a ina Allah ne ya taimaka min ne baka dirma na ba mun abin nan ina. Yawa.